kwantawa shi ina ganin fa yayo mugun zabe wallahi aibu hasan ba shi da kyau aitan ina ganin umaru ba saboda Allah yi yayo mugun zabe inna lillahi inna ilaihi raji'un aibu hasan kuma yayi an tarima kaga hadda wasu kurori a gaban cikin nan na kamar kalla aibu hasan yayi an tarima shekarar bana ka gani ko wannan tsine duk wanda ya shiga cikin sai wani Allah yi da shi subhanallahi alladhi umaru dai ga tan ya samu kiwo bana shi ma ya shekarar kwadi ba amma ina ganin ga alamu kiwon nan sai ya zanna banza dan aibu hasan yanzu na da kaga an gamu sai an yi wani abu tau hankali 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 umaru hankali da aibu wallahi hankali da kaga sun shiga yanzu za ta kariya subhanallahi la ilaha illallah la ilaha illallah aiki